Mata, abin da ya kamata ku fahimta game da aure shine ba tsananin soyayya da kike yi wa namiji bane zai sa ya aure ki ba. Haka kuma shi zaman aure ba dole sai wanda kike so za ki aura ba. Ki kula da wanda zai kiyaye haƙƙoƙin aurenki muddin akwai soyayya. Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Nau'in wasu maza da mata suke maƙalewa duk da sun san cewa ba aurensu suke son yi ba. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan sabon bidiyo. Insha Allahu a wannan bidiyo za ku ji jerin wasu nau'in maza wanda mata suke nace musu duk da kuwa sun san cewa ba aurensu suke son su yi ba. Za ka yi mamaki idan ka ga mace ta maƙale wa namiji amma kuma a zahiri da baɗini ta san ba aurenta zai yi ba. Irin waɗannan mazan da matan suke maƙalewa sun haɗa da: na farko, ɗan hajiya ko ɗan alaji. Shi ɗan hajiya ko ɗan alaji su ne irin yaran nan da iyayensu ke ɓata su da abin duniya. Abin da zai baka mamaki, za ka ga mace ta san wannan bai da wani abin kansa sai yadda aka yi da shi a gida, amma mace ta nace wai shi take jira ya aure ta. Na biyu, maza masu duka. Su ma maza ne da mata suke nanewa. Namiji ne zai kama 'yar mutane da duka da sunan soyayya, amma kuma gobe tana gidansa tana gudun mazan da suke lallaɓa ta su aure ta. Na uku, maza masu shaye-shaye. Za ka ga budurwa ta maƙalewa bugagge da sunan za ta aure shi. Wani lokacin ma ita ke samo masa kuɗin da zai sayi kayan mayen, amma ga wasu can ko gora ba sa ci suna neman ta da aure amma tana gudun su. Na huɗu, maza masu zaman banza. Mace ce za ta ce maka tana son aure, idan ka tambaye ta wanda take so ta aura sai ta nuna maka wani can da bai da abin yi. Abin haushi ma, za ka samu ga mazan da suka riga suna son ta, amma ita ina, ita wannan dai da bai da aikin yi shi take so. Na biyar, maza masu mugun neman mata. Su dai irin waɗannan mazan ba ma sa zuwa gidan budurwa hira, sai dai ita ta zo. Abin takaici, tana iya zuwa ta samu wata tare da shi, ko kuma yana kiran wata a waya, amma ko a jikinta wai shi take so ya aure ta. Ku kula, akasarin matan da suke kokawa maza sun yaudare su, to irin waɗannan mazan ne da suka kai kansu kuma suka nace sai sun aure su, bayan kuma sun san tun farko ba aurensu za su yi ba. Mata, abin da ya kamata ku fahimta game da aure shine ba tsananin soyayya da kike yi wa namiji bane zai sa ya aure ki ba. Haka kuma shi zaman aure ba dole sai wanda kike so za ki aura ba. Ki kula da wanda zai kiyaye haƙƙoƙin aurenki muddin akwai soyayya, ko da kaɗan ce da kike yi masa, gaba za ki fahimci alherin zaɓen da kika yi. Da fatan Allah ya amfanar da mu da waɗannan abubuwa da muka saurara. Amin.